wallahi na gaza da kwanki sun siya. Kin ka tara ruwa a rariya, ya zube a idan mu bai daya. Yau bugun mu kike da safiya, ko gidan ki kina da wariya. Karki ba mu ruwa da saniya, mun zaton ki ba mu kariya. Karki ba ta jiki da kwalliya, kin gure jama'a ki fargafa. 2027 maso kusa, arewa ba za a kashe ki da ni ba. Ta kowace siga ban aji ɗai ba, ta kowane fanni ban ga yake ba. Cikin kini ta so har mai suna, arewa ku farka kan ayi nisa. Muna ta bayani yanzu da Hausa, da an mana tilasta mu yi fansa. Cikin mu a duba bai da makusa, majority mu ne tun daga farko. Da kwantina yanci na mu yi karko, mu noma gyaɗa aka bar mu da bawo. Arewa da kun tafi gara ku dawo, kullum kamar jiya ya aka bar mu a baya. Abinci a shega ta shi tukunya, a nan aka je ƙauye da maraya. A sace mutum daji ya ga kwana, rashin ilimi ya addabi kowa. Gami ga talauci addabi nan ma, da na tuna wannan sai na yi kuka. Arewa ku dawo hayyaci kuma, muna ta kira yau gara mu farga.